Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoyanmu na faɗin duniya baki ɗaya. Sunana Usman Ibrahim, wanda kuka fi sani da Usman Aisa Mego. Insha Allah 15 ga wata biyu za mu sakar muku sabuwar waƙan nan wacce kuke saurara a yanzu haka. To barkanku dai da wannan lokaci, kamar yadda kuka sani, ni sunana Nuhu Idris Muhammad, wanda kuka fi sani da Real Nuhu M Sarki. Insha Allah a ranar 15 ga wata 2022 kenan, 2 ga wata kenan, insha Allah za mu sakar muku da sabuwar waƙar mu da ni da abokina gashi mai taken ka yi haƙuri. Gaskiya ne wannan waƙar ta kunshi abubuwa da dama da yawa, amma ba zan iya gaya muku ba, kawai sai dai kun ji ta insha Allah. Na so makasance ashe ranki ba haka ne din ba, komai na samu ki zan bawa ba na yin duba. Na so makasance ashe ke nufin kiki mun zamba, duk inda na zauna zance na kai kin mun tarba. Ke ashe da niyarki kaya na kike so ba ni ba, yanzu na ganewa ki je so da ke ba za na yi ba. Masoyi na tabbata da ya huta kuna, hakuri za ka yi kusasanta kanku ku tattauna. Na san ka so ta da gaskiya ana ga alama ma, hakuri ka rike to rabon naka ne sai ka sama. Ka ji kar da ka barta sharikar ka na azaitin ma. So masoya mun gode sosai da sosai, to Allah ya kai mu dai wannan rana.